ranki dade kamar gashi yau an gudanar da zabe ko kuma ana kan gudanarwa ya kika ji dangane da yadda abubuwa suke tafiya eh to alhamdulillah kuma yana tafiya daidai kamar yadda ya kamata abuji namu guduma da namu polling system mun ji fata mu kuri'a kuma mun ga mutane da yawa sun fito don su jefa a polling system musamman ma mata har yanzu sai ba su samu wani case na cewa ko wannan mashin baya aiki ba kuma akwai wata damuwa kuma yana tafiya yadda ya kamata ganin cewar matan nan sun fito da yawa daga cikin su suna da kyakkyawar zato na cewar akwai bukatun da suke da shi wani karfin gwiwa za a ba su matan kai da gaske sun yadda da cewa za a iya ba al'amuran su a ce makamansu especially wajen gwamnati ta mu ta APC tana kan gaba a wurin ganin cewa an kyautata rayuwar dan adam musamman ma mata kamar yadda ta sani ma'aikata ta cece take da wannan hurumi kuma duk wani tallafi da muke bayarwa ga kashi kusan 70 na wannan tallafi yana zuwa ga mata. Wani kira kike ga al'umma musamman bayan an bayyana sakamakon zaben nan? To al'umma an bayyana sakamakon zaɓe ba wani abu da ya kamata wanda ya fi akali zaɓe yadda ya kasance tun da mutane ne suka fito kuma suka zaɓi abin da suke so. Bisa hasashen ki wata jam'iyya ce za ta ce? To bari dai mu gani ya Allah ba mu sa kyawun zato.